kuke ne masoya, masoya, ina kuke ne masoya. Ga waƙar gurbi zanayo, mi kaɗan soyayya, mi kaɗan soyayya, mi kaɗan zamani ne. Yau ga garin Libya, Cote d'Ivoire, ina mutan Nijar, ku fito. Assalamu alaikum masoya, mi kaɗan soyayya. Ga sabuwar dama ta samu a cikin sabuwar waƙar da za a gabatar a cikin group ɗin mi kaɗan soyayya. Ga mai son a saka shi a cikin wannan waƙar zai ba da jakka 2 kacal. Za ku iya neman Mikadin Soyayya Libya a kan wannan namba kamar haka +2 1 8 9 2 7 1 1 7 7 6 3.